Ranar Juma'a wato ranar irin ta yau rana ce mai matukar muhimmanci da girma da daraja a wajen dukkanin musulmi. Wanda idan muka duba zuwa ga surori na Alkur'ani zamu tsinci sura sulugudun wacce Allah ya kirata da sunan wannan rana wato suratul Juma'a. Wanda ba wata rana da ta sami wannan falala ta sami wannan ambato sai ranar Juma'a a cikin ranaku gaba daya. Ba suratul Ahad, ba suratul Sabti, ba suratul Khamisi, ba suratul Arbi'i, duka sauran ranaku dai da muke da su guda shida ragowar kenan zamu ga Juma'a ce kawai ta samu wannan ambato ta samu wannan falala saboda me saboda girmanta da alƙadarin ta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ita ce sayyidul ayyam wato ita ce shugabar ranaku gaba daya. Kamar da muka sani a komai akwai shugabanci kuma kowa da komai yana da shugaba to ranaku Juma'a ce shugabar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wata rana wacce rana take hudowa cikin ta da takai girma da falala na wannan rana ta Juma'a. Wannan rana ta sami kimar da ta samu ne saboda wasu sabubba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zayyana mana su cikin hadisi kamar yadda ke faɗa cewa fi khuliqa adam a cikin wannan rana ne Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam wa fihi udkhila aljanna sannan a cikin wannan rana ne Allah subhanahu wataala ya shigar da shi aljanna wa fihi ukhrija minha sannan a cikin wannan rana ne Allah ya fitar da Annabi Adam da shi da babar mu sayyidatuna Hawwa daga cikin aljanna zuwa doran duniya sannan wala taqumu as-sa'atu illa fi yawmi juma'a haka nan alkiyama ba za ta tashi ba sai a cikin wannan rana ta Juma'a. An kira wannan rana ne da yawmul juma'a wato ranar Juma'a saboda tattarar da al'ummar musulmi suke yi mazan su da matan su kwan su da kwarkwatar su wato manyan su kenan da yaran su dukan su su tattara waje guda domin yin ibada saurara khutba da kuma ibada ta sallah wacce ake a duk sati wanda alhamdulillah wannan ya zamo wata mahada wacce take hada dukkanin al'ummar musulmai tare da wato bambancin su domin su zo su hadu waje guda a matsayin yan uwa domin su nuna godiyar su ga Allah subhanahu wataala sannan kuma su nuna a bayyane irin jin kai da rahma wacce take tsakanin su da kuma godiyar su ga Allah subhanahu wataala wanda yake raya su a koda yaushe kuma yake jibintar al'amura na rayuwar su. Alhamdulillah wannan yana daga hikimomi na tattaruwar mu a wannan rana sai dai lalasaf kusan a yanzu rarrabuwar kai tana nema ta rasar da hikima ta Allah subhanahu wataala da ya sanya mana mu hadu a wannan rana domin mi sallah kuma mu ji wa'azi daga limam ta wannan sallah ta Juma'a wanda lallai akwai babbar hikima a cikin haka ta yadda ɗan uwa za su haɗu waje guda domin ƙarfafa zumuncin su da kuma bayyana farin cikin su ga Allah subhanahu wataala da nuna ɗan uwantaka da zumunci da jin kai da kuma ƙarfin musulunci. Lalasaf abin bakin ciki a yau rabe-raben addini ko kace rabe-raben fahimta ta addini yana nema ya rasar da wannan hikima ta wannan haduwa ta yadda zaka ga kowace firka kowane bangare musulmi ya salla ba saboda bambancin aqida ko kuma bambancin fahimta ta addini. Kun ga idan muka tafi akan haka hikimar da Allah ya sanya mana haduwar mu a wannan rana tana nema ta kau saboda Allah ya mana ita ne dan mu hadu tare da bambancin namu a fahimta da ra'ayi amma kuma mu haɗu waje guda wajen bauta gare shi wajen zumunci wajen nuna yan uwantaka ta addinin musulunci. Dan haka wannan rana ta Juma'a dan haka aka kirata da Juma'a ranar haɗuwa aljumu'atu haɗuwa kenan tattara waje guda tare daga malamai akwai wanda suke ganin an kirata ne da ranar Juma'a saboda ita ce ranar da Allah zai tattara al'umma baki daya kai ba iya al'umma ba halittu duka zai tattara su wato ranar alkiyama zai tattara su domin hisabi. Dan haka an kira wannan rana da ranar Juma'a saboda haka bi ma'ana ranar da Allah zai tashi alkiyama kuma ya tattara dukkanin halittu baki daya a wuri guda. To zamu iya cewa da wannan fahimtar da waccan duk daya ne saboda me saboda ita wannan wacce muka faɗa ta bi bata riga ta faru ba amma wannan tattaro al'umman musulmi a duk ranar Juma'a a duk sati shine abin da yake faruwa a koda yaushe kuma ita ce ma'ana mafi kusa wacce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka rana ce mai matukar muhimmanci kwarai da gaske ga dukkanin musulmi rana ce mai dimbin tarihi wacce kuma bai kamata a ce yan uwa an yi wasa da ita ba akwai abubuwan da suke mustahabbai
wanda ake so duk wani musulmi ya lazumta a wannan rana kama daga kafin tafiya masallaci wato ana son mutun zai yi wanka na shari'a musamman saboda wannan rana sannan ka fito zuwa ga masallaci da wuri domin ka zo kai nafiloli sannan ka tsaya ka saurari khutba lokacin sauraron khutba a tsaya a saurari ta yadda yake mata saboda kamar yadda malamai suke fada khutbobi da ake guda biyu a ranar juma'a sune cikamakin raka'o'i biyunmu na azhar wanda mun sani ita sallar juma'a ita ce a maimakon sallar azhar wacce muke yi a kullum muke yin raka'a biyu da haka malamai suna cewa ragowar raka'a biyun da bamu ba sune khutbobi guda biyu wanda muke saurara dan haka idan zan yi tunawa a ɗaya daga mazhabobi ko hanafiya ce su a wajen su ma wanda bai sami khutbobi biyu ba cikakku na liman kamar ba shi da sallar juma'a saboda ya rasa raka'o'i guda biyu bayan yin wanka na shari'a da fesa turare da saka fararen kaya da jijjifi wato tafiya da sammako zuwa ga masallaci da yin nafilfili da sauraron khutba yana daga mustahabbai na wannan rana raya ta da zikirin Allah da salati da salami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal ladina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' Allah yana fada ya ku wadanda kuka yi imani idan aka yi kira zuwa ga sallar juma'a to ku tafi zuwa ga zikirin Allah ku bar duk wani abu wanda yake na kasuwanci wa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun da haka bayan an kammala sallah to ku tafi zuwa gaban kasa ku nemi falalar Allah sannan kuma ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa da haka wannan rana rana ce ta zikiri rana ce ta addu'a rana ce ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da fatan Allah ya rabauta mu da abin da yake cikin wannan rana mai albarka Allah kuma ya hada kan musulmi baki daya wassalamu alaikum wa rahmatullahi